Allah mun tuba ya Allah astaghfirullah sassaucin raɗaɗi mai bin gaba. Ka arewa maso gabas jama'a sun tsallake rijiya, can baya yankuna na jihar Borno sun sha wuya, sun ga tashin hankali ya sa su cikin wahalar tsiya. Sauki suke bukata domin addu'a suka sa gaba. Yawa inda ya kawo na din zancen ya zama guda, an waye gari mutane da dama ne suka bar gida. Yanayi ne sa waɗansu suka yi tafiya nema bida, kowa na ta zillimin yadda zai yi da kwanan fargaba. Shirin dai har wayo Adamawa jiha bai bar ta ba, kadara aka kai hari wasu sassa ba da zaton zuba. Ga yara 'yan ƙanana iyayen san basu gansu ba, mutuna ta ma'agaza wa maraya ko ba mu san shi ba. Su ma jama'ar Fulata sun sha fama da yaniya, wasu shiyoyin jihar gwamnati ta ɗauke da wainiya, wasu ɓata garin tsiraru ne marasa kyan tarbiya, suka salwanta dukiya rayukan wasu masu tattaba. In ka duba can tara basu ma matsalar ta tsallaka, ƙabilanci shi ya zamo sanadin rasa ɗimbin rayuka. Da yawa suka bar muhalli don tafiya mun mafaka, rayuwa ta bar mu ba matsaya kauna duk tara ba.
su da zancen lalama, tarihin da ya bayyana shehu wajen rike ragama. Gashi sun afka matsi da wulakanci ga zangwama, sannan kuma an taɓa musu 'yanci ba san ransu ba. Sanya dubu shiga kangi komai sun takura, zai kyauta mu tallafa musu ba